Abba Gida-Gida ba zai zama gwamnan jihar Kano ba a zaben shekara ta 2027 wato 2027 wanda za a yi kenan. Yadda wani ɗan siyasa ya fito ya bayyana hakan bayan wata hira da aka yi da shi a kafafen sada zumunta. Tabbas babu shakka wannan magana ta tada zaune tsaye sannan ta yi matuƙar girgiza duk wani wanda ya kasance mabiyi kuma magoyin bayan Abba Gida-Gida wato Abba Kabir Yusuf gwamnan jihar Kano. Tabbas babu shakka a yau tashar mai albarka tana ɗauke da wani labari wanda zai matuƙar ba mutane mamaki, sai dai ko shi wannan ɗan siyasa da ya fito ya yi wannan magana babu shakka ya kawo dalilansa na faɗar wannan magana na cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ba zai koma a matsayin gwamna ba a shekara ta 2027. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau. Barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar ta mai albarka. A yau fa labarin da muke dauke da shi babu shakka yana da matukar muhimmanci. Ku biyo mu zuwa ƙarshen wannan bidiyo domin ji da kuma sanin dalilin da yasa wannan ɗan siyasa ya faɗi wannan magana ta cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ba zai koma a matsayin gwamna karo na biyu ba. Babu shakka komai yana da dalilinsa. Haka kuma shi ma wannan ɗan siyasa mai suna Baffa Bichi yana da dalilinsa na faɗar cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ba zai koma karo na biyu ba a shekara ta 2027 kamar yadda sauran 'yan siyasa suke yi, kamar yadda Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi shekara 8 yana mulkar jihar Kano. To fa Baffa Bichi ya bayyana cewa shi Abba Kabir Yusuf wato Abba Gida-Gida ba zai samu dama koko nasarar ƙara zamantowa gwamnan jihar Kano ba, inda ya bayyana cewa suna da dalilai masu ƙarfi na kuma faɗar haka, domin kuwa a harkar siyasa babu shakka hujjoji su ne suke tasiri a yayin da kake mulki. Tabbas babu shakka to suna da hujjoji masu ƙarfi waɗanda yasa ya faɗi cewa Abba Gida-Gida wato Abba Kabir Yusuf ba zai samu nasarar lashe zaben 2027 ba, wato zaben da muke fuskanta kenan. Kamar dai yadda magana ta fito daga majiya mai ƙarfi kuma yadda ya bayyana wa duniya cewa babban dalilinsa na faɗar haka shine babu wani abu da aka yaƙi gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje da shi irin cin hanci da rashawa da kuma abubuwan da ba za a rasa ba. Ya bayyana cewa duk wani cin hanci da nasarawa da aka yi a mulkin Dr. Abdullahi Umar Ganduje lami ne akan wanda ake yi a wannan gwamnati ta Abba Gida-Gida, wanda babu shakka idan wannan abu ya fashe tabbas gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf babu shakka ya riga ya gama mulki a jihar Kano. Wannan dai shine babban dalilin da ya kawo na cewa akwai cin hanci da rashawa da ake yi a gwamnatin Abba Gida-Gida amma ake yin sa a ɓoye, wanda shine babban dalilin da ya rike a matsayin hujja na ganin cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ba zai taɓa komawa a matsayin gwamna a jihar Kano ba. Sai dai ko bayan wannan bidiyo da ya fara yawo na Baffa Bichi wanda ya janyo cece-kuce a kafar sada zumunta, domin ana ganin cewa yana daga cikin abokan hamayya, domin ya fito ya faɗi wannan magana ba wata magana ba ce wacce mutane za su ɗauka a matsayin hujja, domin harkar siyasa dole za a zage ka kuma ka zaga, sannan za ka fito ka soki wanda baka so, haka kuma wanda kake so za ka yabe shi ka faɗi ayyukansa na alkhairi. Duk da cewa dukkanin 'yan siyasa babu wani wanda yake babu laifi a ƙarƙashinsa, sai dai a ce wani ya fi wani. Bayan wannan magana da Baffa Bichi ya yi, to fa ba ya ƙasa a gwiwa ba, tuni aka samu masu yi masa martani bayan yin maganar tasa, inda suke bayyana cewa ai dalili zai kawo ko kuma hujja, wannan magana da ya faɗa babu ƙanshin gaskiya a cikinta. Duk da cewa a wasu ɓangaren akwai waɗanda suka goya masa baya shi ma ta ɓangarensa na ganin cewa abin nan da yake faɗa gaskiya ne, kawai dai gaskiyar ake jira ta yi halinta. To abin da za mu iya cewa shine babu wata hujja dai da aka kawo kai tsaye wadda take nuni da irin cin hanci da rashawar da ake, sai dai kawai ana tunani ko mu ce ana kintace, wanda ya sani shine wanda ya sani, amma Allah subhanahu wata'ala shine kaɗai ya bar wa kansa sani. Harkar siyasa harka ce wacce ta kasance ake samun tsagin da yake hamayya da wani tsagin, wato babu shakka ka ji wani abu ya fito daga wani tsagin wanda ba lalle ya yi ma daɗi ba, haka kai ma ta tsaginka za ka iya faɗan maganar da ba za ta yi wani daɗi ba. Amma fa shi Baffa Bichi yana ganin cewa Abba Kabir Yusuf ya riga ya lashe
domin ba zai ƙara komawa gwamna a jihar Kano ba, domin yana da wasu hujjoji da za su iya yaƙasa a zaben shekara ta 2027. To, masu kallo da kuma sauraro, tabbas babu shakka mun san akwai waɗanda suke son Abba Gida-Gida, sannan kuma akwai waɗanda suke can tsagin na shi Baffa Bichi, wanda ya fito yake suka tare da tabbatar da cewa gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ba zai koma karo na biyu ba. Sannan kowa yana da dama da kuma ra'ayinsa, domin harkar siyasa ta ba wa kowa dama, ɗan ƙasa ya zaɓi wanda yake so kuma ya faɗi ra'ayinsa akan wanda ya zaɓa. Kuma a nan tashar mai albarka kuna da dama da kuma ra'ayinku na faɗar wanda kuke so kuma da irin fatan alkhairi da kuke yi masa a wannan tashar ta mai albarka. Sannan kar ku manta dai ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun labarai akan ɓangaren harkokin siyasa da ma labaran duniya baki ɗaya. Duk wani abu da yake faruwa, insha Allahu za mu yi ƙoƙari don zuwa mu sanar da ku, domin kuma ku tofa albarkacin bakinku. Kar dai ku manta ku danna mana subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantaccen ayyukanmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da ziyararku.